amsar soyayya take ne, ciwon soyayya yake ne. One Family Production. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari ake yi. Duk mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya gida kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni san ka bulala gun masoyi, mai zafi gare ta bindinta akwai kayoyi. In ta bige ka take duk za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba da san ka ketar wata zuciyoyi, a sanadinta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so a zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, me rikitar da dan adam yaro ko babba, sannan shi da cutuka san ba su yi kama ba, koma me ka sha ba za ya yi maka magani ba. An sha yin gwajinsa amma ba a yi gani ba, so in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wanda ba zai gani ba. So kenan me haƙuri a so yakan taka dukan mataki, tsantsan juriya ta kansa ya zama sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauki, a cikin so ana buƙatar mai karaki, sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Din da Jamil a so ga naune ne ba jiyauwa, ba zan yi sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.